suna cin bashi, mataye ma na cin bashi, yara ma suna cin bashi, har da tsofaffi ma na cin bashi. Gwamnoni suna cin bashi, shugabannin kasa na cin bashi, pastoci na cin bashi, har da sarakai ma na cin bashi. Wata mace ne ta kawo kuka zuwa wurin Annabi Elisha ta ce, mijina ya mutu kuma ka sani shi mai tsoron Allah ne. Mai bin bashin ya zo domin ya kwace ‘ya'yana guda biyu. Annabi ya ce mata, ki je ki siyaye mai ki saki biya bashi na. Masu cin bashi suna neman wurin boyewa, in ka ci bashi sai ka zama kaman bawa. Masu cin bashi kullum suna rarrabewa, masu cin bashi kullum suna rawan jiki yo, masu cin bashi kullum suna fargaba yo. Bashi da kyau in ka ci ba ka biya ba, bashi da kyau in kin ci ba ki biya ba, bashi da kyau in mun ci ba mu biya ba. Yawa idan ka ci bashi ka yi kokari kamar da ita, amma idan ka ci bashi baka biya ba, to mai cin bashi baya biya, yana nan kamar barawo. Don haka duk lokacin da mun ci bashi mu yi kokari mu biya.